烧纸烟的背。Ina da dama ta na bar ta zance na akan ki Maryam ba san ki furta aure ba tafiyar akwai nisa dole ne na duban sa mai san ya raba ni da ke kice masa to zai shafa ma cikin so bagin sa magana nei lallausa ni da ra'ayina auren ki shi na bukata banda ma ba ma kyamar juna hadan Allah ne yan uwana so junan mu cikin sauki kudirin da na dauka kan ki Maryam babu batun sake ni akan ki zan iya alfahar koda a cikin mabarki soyayyar gaskiya sai da na shirya ta na dau mataki ki shirin tafiya kadan ya rage Maryam asara na so juna sai mu gode rabbana tafiya ta aiko ta rana mun sha ku da juna babu mai sawa